Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu mai suna Afirka a kunnanka, wanda muke ɗauko masu sauraro tarihin Afirka muke karanto musu, kuma za mu shiga karanto musu tarihin ƙasashen Afirka in Allah yadda idan muka gama wannan, wanda a yanzu muna karanto littafin Yahaya ɗan Arewa na ɗaya mai suna Afirka tun daga farkon tarihi har ya zuwan Turawa, wanda in kuna biye da mu kun san mun tsaya ne a tarihin jerin sunayen Afirka, wanda a yanzu za mu shiga farkon bayyanar mutum a duniya yadda musulunci ya nuna. Sunana Abubakar Isyaku Idris, wanda nake jagorantar karanto wannan littafi. Farkon mutum da Allah ya saukar a wannan duniya su ne annabi Adam salam da matarsa Nana Hawwa'u. Amma a wurare daban-daban Allah ya saukar da su. Shi annabi Adam salam an saukar da shi a dutsen Sarandiba can cikin ƙasar Indiya ko ƙasar Sri Lanka. Ita kuwa Nana Hawwa'u Allah ya saukar da ita a gabar tekun Bahar Maliya, wato a Jidda. Bayan sun daɗe suna neman junansu, Allah ya haɗa su a dutsen Arfa. Bayan wannan haɗuwa tasu sun zazzauna a wurare daban-daban na wannan duniya, Allah ya karɓi rayukansu a wurare daban-daban. Shi annabi Adamu ya koma ga Allah ne a ƙasar Siriya, ita kuwa Nana Hawwa'u matarsa ta rasu ne a Saudiya. Rashin zaman su wuri guda shi ya sa masana tarihin bayyanar mutum a wannan duniya tamu suka kasa gane hakikanin wurin da mutane suka fara taruwa a duniya. Don kuwa duk wurin da annabi Adamu salam suka zauna da wuya a ce kafin su bar wurin ba su hayayyafa ba, kuma babu wata tantama mutane 'ya'yan annabi Adam ne salam da matarsa Nana Hawwa'u. Saboda haka asalin mutum ba daga buri ba ne, kamar yadda masana asalin samuwar mutane na wannan zamanin namu suke faɗi. Dutsen Sarandiba yanzu yana babban tsibirin Sri Lanka kudu da Indiya. Wannan bayani ya fito ne daga Alhaji Garba A. Sa'idu, shugaban sashen adana kayayyakin tarihi na hukumar tarihi da al'adu ta jihar Kano. Kashi na 1, sashi na 3, kimiyya da fasaha a Afirka kafin zuwan Turawa. Menene kimiyya da fasaha? Amsar dai ita ce kimiyya ilimi ne na ƙwaƙwalwa da ƙirƙira. Fasaha kuwa ilimi ne na sarrafa abubuwa. Misali, kimiyyar farko da 'yan adam suka fara ƙirƙiro wa kansu ita ce ta gano wa kansu abincin da za su ci don su rayu. Wannan abincin kuwa na farkon da suka gano shine 'ya'yan itatuwa. Kuma hanyar da suka bi suka gano wannan abincin ita ce ta tsinkarsu daga jikin itatuwan, sai su gatsa da haƙoransu da gatsawa, sai yawunsu ya sanar da su ɗanɗanon wannan ɗan itacen, wato mai ciwuwa ne ko ba mai ciwuwa ba ne. Ta wannan hanya 'yan adam suka gano kansu ɗimbin abincin 'ya'yan itatuwa. Kuma masana kimiyyar samuwar 'yan adam sun ce kafin 'yan adam su ƙara gano kansu ƙarin abinci iri-iri sai da suka yi ɗaruruwan shekaru suna dogara da abincin 'ya'yan itatuwa. Daga baya suka gano yadda za su noma waɗansu irin abinci daga dangogin tsaba da saiwoyi.
Daga nan kuma sai 'yan adam suka gano muhimmin abincin nan wato nama, ta dalilin gano amfani da wuta wannan abinci na nama ta hanyar farauta mutane suka fi samunsa daga halittun da ke dokar daji a doron ƙasa, wato dai 'yan adam sun gano ɗimbin abinci iri-iri, amma 'yan adam ba su samu damar yin noma da kamun kifi da farauta ba sai da suka fara yin kayan aiki. Misali, a farkon lokacin da 'yan adam suka fara yin kayan aiki da itatuwa ta fuskar aikin noma, wanda hakan ita ta ba 'yan adam damar yin makamai da itacen, wanda samun makaman ne tushen yin farautar daga yin kayan aiki na itatuwa. A duba littafin nan mai suna Shigar Ƙodago a cikin rikidar biri zuwa mutum na tsohuwar tarayyar Soviet, shafi na 8 zuwa 9. Sai yadda 'yan adam za su yi kayayyakin aiki da duwatsu, daga nan kuma sai gano ƙarafa. Wannan kimiyyar ta gano ƙarafa ita ta kawo bunƙasar fasahar yin kayayyakin noma da na farauta da na sassaƙe-sassaƙen itatuwa da farfasa duwatsu. Ko da yake hakan bata samu ba sai da masu kimiyyar sarrafa ƙarafa suka gano yadda za su yi amfani da wuta don lausasa ƙarafa ko narka su kafin a yi wani kayan aiki, wato makaman farauta ko kayan aikin noma ko kayan aikin sassaƙa da dai sauran kayayyakin aiki. Wannan kimiyya ta gano ƙarafa da sarrafa su ita ta bunƙasa sarrafa duwatsu fiye da zamanin da aka fi dogara da kayan aiki irin na duwatsun. Ko da yake dai yau wajen shekaru 7,000 kenan da daina dogara da kayayyakin aiki irin na duwatsu, amma har yanzu duwatsu suna da muhimmancin gaske ta fuskar gine-gine da yin madatsun ruwa, kuma har yanzu masu sana'ar farfasa duwatsu suna da muhimmancin gaske a ci gaban da wannan zamanin namu yake ciki ta fuskar gine-gine. Ƙasar da masana tarihi suka ce ita ce farkon kafa masana'antar farfasa duwatsu ita ce ƙasar Masar, don kuwa ita wannan masana'anta ta Masar tun shekaru 2800 Masar take da wannan masana'anta. A ƙasashen Afirka da dama suna da irin waɗannan mutanen masu wannan sana'a ta farfasa duwatsu ko yin zane-zanen duwatsun, musamman ma ƙasashen Afirka ta gabas irin su Tanzania da Zambia. Tun karnoni masu yawa ba sai da turawa suka zo Afirka ba, sannan su 'yan Afirka suka san yadda za su yi su sarrafa duwatsu don yin gine-gine da su ba. Cikakken bayanin wannan masana'antar farfasa duwatsu ta Masar sai a duba shafi na 108 na shahararren littafin nan mai suna Kammalallen Tarihin Afirka juz'i na 2. Masu sauraro duka-duka anan za mu dakata a cikin wannan littafi mai suna Afirka tun daga farkon tarihi har ya zuwan Turawa. Littafi ne Yahaya ɗan Arewa, littafi na 1 wanda ni Abubakar Isiyaku Idris nake karantowa, wanda sati mai zuwa za mu tashi a gano ƙarafa a Afirka kafin zuwan Turawa. Ana samun mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka a kunnanka.